ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, ya buce sai mun ba ta wuta, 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 maza maza sai mun ba ta wuta, maza sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma kai ta ruwa. Kuji wannan ga amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam. Allah yara mun tafiyar, ka sanya san tafiyar, yan uwana sun ɗawaniyar, sabon launin tafiyar, mun ɗauko ba ma gajiyar, kai ne jigon tafiyar. Allah ke kai kusa nesa, wani Allah kawo nesa kusa, ka sanya kasar mu cikin nutsuwa, malan ga musar mu kusa. Ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma kai ta ruwa. Kuji wannan ga musar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam. Da kuɗi amarya ta ya haɗin ci kuɗi, yan gwamnati ne ke yin rubudi, ba sa jin kunya a ƙasa, talakawa na neman mahadi, a ba su Atiku su canja ƙasa. Abubakar ta so motsa ƙasa, ga zaki nan za ya shigo, ga lema nan za ta dabo, babu waziri ya kama wuri, mallam ga amsar kusa. Ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama APC, sai mun ba ta wuta, mun kuma kai ta ruwa. Kuji wannan ga amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam. Assalamu alaikum, barkanmu da waraka. In wannan ne farkon hawan ka channel na, please dan Allah dan Annabi ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman karrawa domin sanar da kai sabon shirye-shirye na da zaran na daura. Kada dai kuma ta muna kawo muku shirye-shiryen mu comedy masu nishadantarwa domin jin daɗin ku. Sa'an nan ina editing na videos da sauransu, kai har ma ɗauka ina yi na cameraman. Fata na dai ku danna subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shirye na da zaran na daura. People Action TV, na gode.